hanyar musulunci, annabi ya ce falaysa minhum wa laysa minna, babu shi ba musulmi babu shi. Man la yahtammu bi amril muslimina, kamar yadda Abu Nu'aymin ya kawo, kamar yadda Imam Tabarani ya kawo, cewa duk mutumin da annabi ya ce duk mutumin da bai damuwa da ina musulunci ya kwana ina ya tashi, falaysa minhum, wannan baya cikin musulmi. To dan Allah, idan mutum baya cikin musulmi yana cikin suwaye? Kai hankali da watsi da fatali da abinda ƴan uwanka musulmi suke ciki a ko ina suke a duniya. Wallahi annabi ya ce in dai bai damunka to baka cikin su. Sai annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yake cewa wa man lam yumsi, wanda duk ba zai kai yamma ba, wa yusbihu, ko ya wayi gari, nasihan lillahi, yana mai kokarin yin nasiha ga Allah. Ina ma'anar nasiha ga Allah? Shine bibiyar umarnin Allah da kaucewa saba masa, kadaita shi cikin bauta da watsi da yi masa shirka da sauran abubuwan da za mu zo mu ji wala Allah a can gaba a cikin hutubar, cikin ma'anonin da malamai suka bawa nasiha ga Allah. Yace duk mutumin da zai kai yamma ya wayi gari ba tare da yana mai nasiha ga Allah ba, da nasiha ga manzon Allah ba, da nasiha ga alqur'ani ba, ga nasiha ga shugabannin musulunci da shauran al'ummar musulmai ba, manzon Allah ya ce falaysa minhum, shi ma wannan baya cikin musulmi. Al-Imam Ahmad ya rawaito daga Abi Huraira, daga Abi Umamata, Abi Umamata al-Bahili.